Assalamu alaikum. Idan wannan shine farkon zuwa wannan tasha ta muka daure ka danna mana subscribe da kuma alaman kararrawa don samun sababbin shirye-shiryen mu daura. Yanzu tashin hankali yayin da dakarun tsaro suka kama shugaban ƙasar Nijar wato Bazoum. Rahotanni sun kawo cewa dakarun ƙasa sun garkame shugaban ƙasar Nijar Muhammad Bazoum daga fadar shugaban ƙasa na jamhuriyar Nijar a cikin birnin Yamai. Tattaro cewa dakarun ƙasa sun bi umarnin rundunar sojoji ta bayar kada su saki shugaba Bazoum bayan tattaunawarsu ta wargaje. Sai dai kuma fadar shugaban ƙasa wato Bazoum, fadar shugaban ƙasar Nijar ta bayyana cewa Bazoum da iyalinsa suna cikin ƙoshin lafiya bayan afkuwar wannan lamarin. Mummunan lamari mara daɗi. Jamhuriyar Nijar Yamai ta kawo cewa rundunar sojoji sun garkame Muhammad Bazoum baya ga cewa sojoji sun bayar da damar kada a saki wannan shugaba wato Muhammad Bazoum. Kamar yadda jaridar The Nation ta rahoto, majiyoyi sun ce kada dakarun tsaron fadar shugaban ƙasa su toshe duk wata hanyoyi ta zuwa fadar shugaban ƙasa. Kada a taɓa bari kowa ya wuce ko ta ofisoshinsu. Don haka a kula jama'a, ku ci gaba da tare da mu a cikin wannan tasha tamu mai albarka. Za mu ci gaba da kawo muku rahotanni masu inganci. Da Allah a dinga ba mu haɗin kai, a danna mana subscribe da kuma alamar ƙararrawa don samun sababbin shirye-shiryenmu da zarar